go danser, c'est le Niger. Oya danse, c'est le Niger. Tout le monde danse, c'est le Niger. Tout le monde danse, c'est le Niger. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Fata alkhairi zuwa gare ku ƴan uwana ƴan Niger. Kamar yadda kuka sani, sunana Yusuf Al-Shabab aka Nigerino aka Maradino, president na kungiyar Niger YouTuber karkashin jagorancin ONG taimakon kai da kai Niger insha Allah. Yau na zo da zumar zan gabatar muku da ainihin ita wannan kungiya da muke karkashin ta ONG taimakon kai da kai, wato Association de lutte contre l'exode rural Niger. Ita wannan kungiya tana taimakon matasa, tana horar da matasa maganin zaman banza, tana horar da su ayyukan hannu. Ita wannan kungiya tana taimako a cikin kasar mu ta Niger. Wato gurin wannan kungiyar ta ga ta hana matasa zaman banza a cikin kasar mu ta Niger. Kowa ya san dai matasa su ne karfin al'umma a kowace duniya. Abin da yake kawo mu matasa kuma irin yau ta'addanci da muke fama da shi a cikin kasashen mu, da kuma abin da ya shafi maganin zaman banza shi yake kawo wannan. Zaman banza ne yake kawo tashe-tashen hankula a cikin kasar mu, ainihin a cikin kasashen mu ma gaba ɗaya ta Afirka ma zancewa. Yayin da duk a kowace duniya matasa ba su da aikin yi, to sai an samu ta'addanci, sai an samu irin shaye-shaye, an samu ta'addanci da sauransu dai, da sace-sace da sauransu. To shine wannan kungiya, shine wannan gurin nata, hana matasa, ko in ce rage ma matasa zaman banza a cikin kasar mu Niger, da ainihin taimaka musu ta hanyar da nuna musu hanyar da za su yi dogaro da kansu ba tare da sun shiga wani hali ba a cikin duniyar nan ta yau. To shine daga cikin wannan matasa da ainihin wannan kungiya take tallafa ma, akwai wani biki da za a yi nan da le 9 September. Za a yaye matashi 10 wanda ainihin sun samu diploma nasu. To kowa sai idan aka ce aikin hannu yana da yawa. Akwai aikin hannu abin da ya shafi kafinta, akwai aikin hannu abin da ya shafi yin minizeri irin fort, akwai aikin da ya shafi irin yin kafinta, akwai aikin da ya shafi irin yin sudir, akwai aiki dai da dama irin na plumbery, wato aikin gyaran famfuna da sauransu. Duk wannan ayyuka ne na hannu wanda kuma a kowace duniya ayyuka ne wanda ba na renawa ba. Za ku ga ko a kasashen turawa duk mai irin wannan aikin ba ma'ana Afirka ba, za ku ga to mutum ne mai ji da kanshi kuwa. To shine wannan kungiya take kokarin tana ci gaba da gwagwarmaya a cikin kasar mu ta Niger insha Allah. Fata alkhairi zuwa ga wannan kungiya, fata alkhairi ga duk 'yan Niger, ina yi muku fata alkhairi insha Allah. Kuma sannu za mu rika kawo muku ire-iren ainihin ayyukan da wannan kungiya take a cikin kasar mu ta Niger. Yusuf Al-Shabab ina tare da ku, president na kungiyar Niger YouTuber insha Allah. Sai in ce muku one love, sai an jima. Oya danse, c'est le Niger. Tout le monde danse, c'est le Niger. Tout le monde danse, c'est le Niger.